tsohon shugaban ƙasar Nijar Isu Muhammadu, wanda aka sha nunawa hasada a harkar siyasa, amma shugabancinsa da ayyukansa na alkhairi da ya yi tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba. Ɗan adam tara ne bai cika 10 ba, kuma kowane shugaba iya ƙoƙarinsa yake yi wajen ayyukan gina ƙasa. Sauran da ya rage na baya sai su ɗora. Suna yi ma hasada ne domin kai kaɗai ne shugaban ƙasa wanda ya gina tare da ƙaddamar da hanyar gada wacce karaɗawa sunan tsohon shugaban ƙasa mai farin jini marigayi Janar Sani Kunce, Allah ya ji kansa. Haka kai kaɗai ne shugaban ƙasa wanda ya gina hanyar gada ta zamani da karaɗa ma sunan marigayi Janar Ali Shehu, Allah ya kai haske a kabarinsa. Suna yi ma hasada ne saboda kai kaɗai ne shugaban ƙasar da ya gyara hilin jirgin sama na jihar Difa don tunawa da marigayi tsohon shugaban ƙasar Nijar Tanja Mamadu, Allah ya yi masa rahama. Suna yi ma hasada ne saboda kai kaɗai ne zababben shugaban ƙasar da ya yi wa'adin mulki 2 shekaru 10 cir, kuma ba a yi ma juyin mulki ba. Suna yi ma hasada ne saboda kai kaɗai ne shugaban ƙasa wanda ya sami nasarorin zamani, musamman ma na gina babbar asibiti ta reference ta birnin Yamai da ta jihar Maradi da kuma ta jihar da Magaram wato Zandar, tare da zamanantar da hilin jirgin sama na Jori Hamani da ke nan babban birnin Yamai, game da gina manya-manyan hotel da ƙawata birnin Yamai. Kai ka ce kana cikin ƙasashen Asiya, Turai da kuma ƙasashen Larabawa. Kai kaɗai ne ka samarwa ɗalibai babban ɗakin ɗaukar karatu mai ɗaukar mutum 1000 da ɗakunan kwana na ɗalibai masu gadaje 1500, abin da ba a taɓa gani irinsa sai zuwanka Isu Muhammadu, da sauran ayyuka na alkhairi na gina wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Suna yi mahasada ne saboda kai kaɗai ne shugaban ƙasa da ya yi sanadin hiddo sunan ƙasar Nijar a idanun duniya, musamman ma a yayin babban taron nan na ƙasashen Afirka da ya gudana a nan babban birnin Yamai wato UA na 2019. Ba shi kenan ba, suna yi mahasada kuma saboda gina babbar kwalta da kai yi wadda ke kamowa daga hilin jirgi zuwa cikin birnin Yamai wato Voie Express, da kuma kwalta itan ta Samedir da ke kamowa daga Hippodrome zuwa Gudal Kubiya. Ga gina ofishin ministan kuɗi cewa da Minister da Finance wanda aka yi ma gini na alfarma na zamani irin na manya-manyan ƙasashen duniya. Suna yi mahasada saboda ka gina gada ta farko a cikin tarihin wannan ƙasa ta mu ta Nijar cewa da Échangeur ta Malibero, ta biyu gadar Échangeur Laku da kuma Échangeur ta Rive Droite. Suna yi mahasada saboda ka gina babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa cewa da Mahatma Gandhi, ga babbar hotel Tradition Blue da Bravia da Num, ga babban ginin nan na dab da Sony Bank cewa da Niamey Mall da sauransu, wanda sanin kuwa ne kafin zuwan ka Isu Muhammadu babu wajen kwana mai kyau musamman ma don tarban baki illa Grand Hotel, sai kuma Hotel Gawai da ta mutu. Tabbas Isu Muhammadu baiwa ce daga Allah ga 'yan Nijar, musamman ma a wannan karni da muke ciki. Suna yi ma hasada saboda a cikin ƙasa kafin zuwanka akan karagar mulki na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, hanyoyi duk sun lalace, musamman idan jama'a na da buƙatar zuwa garuruwansu don sada zumunta. A cikin ƙoƙarinka da aniyarka mai kyau ka shimfiɗa hanyoyi masu yawa sama da kilo 4000, jandaɓe kuma cewa da laterit fiye da 10,000 a cikin ƙasa. Wani aiki sai Isu Muhammadu. Gaba ɗaya a Nijar a yanzu hanyoyi ne masu kyawun gaske, sanadiyar samun Isu Muhammadu mai kishin ƙasa, mai fatan ganin cewa 'yan ƙasa sun gudanar da ziyarce-ziyarcen su domin sada zumunta. Suna yi mahasada ne saboda a zamaninka duk departama na Nijar ka kai kwalta a Loga, ka kai kwalta a Ilela, ka kai kwalta a Buza, ka kai kwalta a Cinta Braden, ka kai kwalta a Madarunfa, ka kai kwalta
a mayayi da sauran wurare a faɗin wannan ƙasa ta ta Nijar. Suna yi mahasada ne saboda kun samarwa 'yan Nijar dubban motoci na ɗaukar marasa lahiya cewa da ambulance a ƙauyuka da ma a cikin birane. Suna yi mahasada ne saboda ka samarwa ƙauyuka da dama wutar lantarki. Suna yi mahasada ne saboda ka samar da rijiyoyin burtsatse da famfunan ruwa masu yawa a ƙauyuka da ma birane. Suna yi mahasada saboda yadda ka zamanantar da kowace jiha ta kasance babban birni, musamman ma ta hanyar gine-gine da ma gina gidaje na alfarma da samarwa matasa wuraren wasanni a yayin wato bikin na karba na kowace jiha na ranar 18 ga watan Disamba wato 18 Disambar. Duk da cewa ba a rasa kasawa cikin abubuwan da ya kamata ka yi a lokacin da kace kan karagar mulki, amma abubuwan alkhairinka sun canci yabo ga wajen dukkanin wani ɗan ƙasa da ya san ya kamata, kuma wanda bai kasance butulu ba, ɗan babban gida wanda ya sa an yi mishi. Tabbas Isu Muhammadu ka canci yabo, kuma dole ne a ce mamishin iya baba, yayin da muke fatan ɗorawa daga inda ka tsaya a wajen sauran shugabannin da za su biyo bayan ka. Suna yi maka hasada ne saboda ba ka rama mugunta ba ga mugu, sai dai ka yi abin alkhairi ga makiyinka da kuma gare su. Suna yi maka hasada saboda kai kaɗai ne ka cika shekara 10 kace ba ka taka doka ba, saboda kundin tsarin mulki na ƙasa ya baka iya shekaru 10 akan karagar mulki. Kun san ko dan me? Fatan su shine kawai ka zarce a sa sunanka cikin shirin masu son rai. Allah bai yarda ba. Suna yi maka hasada saboda yadda ka haɗa dukkanin 'yan ƙasa na gabas da na yamma, musamman kan yadda Zabarmawa da Hausawa da sauran ƙabilu na wannan ƙasa ta ta Nijar gaba ɗayansu suka ce sai zaki. Allah sarki, menene matsalar su? Wai dan me sai isu? Ifo sai kala isufu, pourquoi et par comment sai isufu? To Allah ne za ku tambaya, dan shi ne mahalicin Isuhu Muhammadu, shi ne ya bashi daraja da kwarjini ga jama'a na Nijar da na Afirka da ma duniya baki ɗaya. Kuma abinda Allah ya so shi ne zai yi. Ku yi haƙuri da ikon Allah, ko Allah ya yi muku yadda kuke so nan gaba. Allah shi ne ya yi Isuhu Muhammadu, kuma shi ne ya sa son shi a zukatan 'yan ƙasa, ba cikin son shi bane, ba da yarda shi bane. Yarda Allah ce. Mu yi haƙuri da ikon Allah, mu ba shi yarda, mu yi amanna da shi, mu hidda son rai, mu hidda ƙabilanci, mu sa ido mu ga yadda Allah zai yi nan gaba, ba don wani abu ba. Da na ce don me yasa mu 'yan Nijar ba za mu runguma ba, mu tattara mu miƙa yardanmu ga Isu Muhammadu domin mu sake dawowa akan tafarkin nan da muke zirganiya kai da kawo, komi na tahiya yadda ake so don mu cimma burinmu na rayuwa. Mu yi hattara da masu ɓatawa, da 'yan ƙalilan ne, mun san su kuma mun san abin da yasa suke yin haka, ba don komi ba sai don gyara siyasar su. Adawa ga wanda Allah ya ce sai shi, tamkar kana adawa ne da Allah, don shi ne ya ce sai shi. Dole ne mu yi haƙuri da shi domin mu samu alkhairi tare da shi, don gina ƙasarmu tare da shi, sannan mu runguma mu shiga aljanna tare da shi da yardan mai duka, don yin biyayya ga shugaba tamkar yin biyayya ga Allah ne. Haka Allah ya so, babu wanda zai sauya shi. Kuma mu hadda ƙabilanci a cikin zukatanmu domin mu gudu tare kuma mu tsira tare, saboda Allah ya tsinewa mai ƙabilanci, mai nuna ƙabilanci, mai son tayar da fitina, a dukansu Allah ya tsine musu. Amma kuwar wasu da macece kucensu 'yan kalilan na yamai da basu wuce kaso 5 cikin 100 ba ta hana komi, kuma ba ta sa a yi kasa a gwiwa wajen anniya mai kyau don gina wannan ƙasa ta ta Nijar domin barin tarihi ga 'yan baya. Amma na cikin ƙasa wato na jihohi banda yamai da kuce a matsayin kaso 95 cikin 100 na yawan al'umma,
ku ne za ku tabbatar wa al'umma irin ayyuka na gina ƙasa da tsohon shugaban ƙasa Isu Muhammadu ya yi ma wannan ƙasa ta ta Nijar a zamaninsa, wanda duka hasada da ƙiyayya da baƙin ciki da za ka nunawa tabbas sai ka ce mamishin iya baba, ko kana so ko baka so Isu Muhammadu ya gina wannan ƙasa ta ta Nijar. Alhamdulillah, Isu Muhammadu baiwa ce daga Allah, nan gani nan bari. Wannan saƙo ne daga 'yan ƙasa da ba su manta alkhairin Isu Muhammadu. Allah shi biya ku. Yau Madugu ƙasa ta amsa ba yau da rabu ne wargi, ba gagarin magauta.